ya tabbatar da ka yi ƙarhin wannan abu kana da shi so na gode ma Allah bisa ga wannan takbiya da taimako da mai girma sanatawa muku koye mini suna na honorable nasiru emir gobir dalili na kauna alu ina aikin gwamnati sai naga cewa an sashi gaba an mace shi an mace an kai shi gaban go ba kuma ni ban cika ba dalili ba muhari Allah ya bude mai hanya ya tsaga bango ya wuce suku makiyan sun ka to Allah ya mace su ne na kasa sai ni tunanin cewa yanzu babu abin da ya rage gare ni illa in kana ni alji kada kai no haci birnin Sokoto domin in nuna ma mai girma sanatawa maka so da kauna a siyasance kuma in tabbata mai cewa ni aluna ne kai ba jama'iya ba abinda yake burge ni ga alu shine dukkan sharuɗa na zama shugaba mai girman sanatawa maka ya cika su domin ba yana sauraron kowa da kowa gida ne buɗe ki domin sauraron ƙorafin jama'a ofis ɗin ya buɗe yake domin sauraron ƙorafin jama'a a hanya in ka gan shi ka tare shi ba tare da ka yi ƙorafin ba zai ɗauki kuɗin da sun ka ninka abin da za ka yi wannan lalura ya bata don Allah ya wuce so yana cikin abin da yake burge ni matuƙa domin in ka duba wasu za ka ga cewa wani shugaba ba zai iya tsayawa ma kusa ga wani ba ko jingindi yake amma a haka nan mai girma sanata ya karrama shi saboda Allah ya karrama Adam bisa ga wannan dogara bai da zaɓi kowa nashi alhamdulillah idan zan kamali sifa ma za mu kai hasahi ban ƙari ba taƙaice mai girma sanata shine mutum na farko da ya fara bani mashin sabo ya sake bani mota sabuwa ya sake ƙara min sannan ya bani shawarar cewa in koma makaranta ya ɗauki nauyin karatu na hannun gama sannan ya bani aiki ko ya ƙara sa'an kai promotion daga nan kuma ya sake ɗauko maƙudan kuɗi ya bayyace je ka yi sana'a domin ka dogara da kanka duk wanda zai baka wani abu ko da zai baka shi ya tabbatar da ka yi ƙarhin wannan abu kana da shi so na gode ma Allah bisa ga wannan takbiya da taimako da mai girma sanatawa muku koye mini ai ba zan iya ilga alherukan da al'umma suka yi min ba dalilin sanata alima ga takardawa muku amma a taƙaice zan gaya ma guda biyu kada a ta lokaci mai injiniya Dr. Ibrahim Abdullahi Gobir Saddaunan Gobir ya bani SA media shekara 12 dalilin mai girma sanatawa muku kuma da ya ƙara ta yi nuna ta yi uku wanda ya gade shi shi ma ya sa kira na gaban al'umma ya tara su ya ce ya bani ni fara ba muƙami dalilin sanata aluwa maku ya bani la na shi to wannan ba ƙaramin jin daɗi ne ba da Allah ya haɗa ni da mutumin kirki wanda wasu ka iya yi ma hidima dalilin shi fatan da nike masu sanata aluwa maku ubangijin rahama ya ƙara mai yawan shekaru masu yawa masu albarka
domin ya ƙara ci gaba da yayi ma al'ummar musulmi hidima da musulunci. Sannan na biyu, ina son Allah ya sa ya ƙare da duniya lahiya, ya bashi aljanna fi dausi.